Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It's your baby girl Sayyida Sadiya Haruna. Ina kowa fatan alkhairi, kwana biyu ina fatan kowa yana lafiya. Ina matan aure waɗanda suka aihu gatansu ya buɗu, ba su da ni'ima, babu ruwa, babu daɗi, mazajensu suna zuwa suna kula matan waje. Ku bude kunnen ku saurare ni, kafin ku gama saurara na ina so ku garzaya ku bi Gumsu Aphrodisia. Babu irin kayan matan da take siyarwa wanda mai gida yana ciki zai ce Talatu na baki mukullin mota ta, sai an gama zai ce Talatu zo ya hakuri ban mukullin mota, amma na miki alkawari wallahi karshen watan nan zan siya miki, kuma guess what, he will buy it for you. Kayan matan Gumsu Aphrodisia, kayan matan ta yana da kyau with zero side effect. It's very good with what? Zero side effect. Ku garzaya ku bita domin siyan ingantaccen kayan mata mai sa namiji kukan daɗi yana Gumsu. Kyau kuma tun cikin kina Aphrodisia dai shiga mai gida. I'm serious, I'm not joking. Ku garzaya ku bi Gumsu Aphrodisia domin siyan kayan matan ku, most especially na matsi da ni'ima. I love you guys. Bye.